ana aikata sai a ce musulunci addini ne na ta'addanci, musulunci addini ne da bai kamata da wannan lokacin ba, musulunci menene. Wallahi a comment ne ga intanet na karanta wani ma da abin ya kama kanshi, abin da ya rubuta Allahu criminal. Ku dubi yadda ake bacin Allah dare da rana, ana ɓace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma daɗa ƙaraso su muke yi, kullum son da muke musu sai ƙaruwa yake yi. Ina ma a ce akwai jinin su Abubakar as-Siddiqul Akbar, tabbas da musulunci bai samu wulaƙancin da ya samu a yau ba. Don haka Adolf Hitler ya kashe mutum miliyan 6 a cikinsu, wanda na karanta mana shi a cikin Ƙur'ani. Allah ya faɗi hakan za ta faru, yana cikin suratul Kahfi. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da suratul Isra, Allah ya tabbatar da hakan za ta faru, domin Allah ya rubuta a cikin littafi cewa za su samu ƙarfi har sau biyu, Allah zai ba su fawa har sau biyu. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. Allah madaukakin sarki yace wa qadaina ila bani Isra'il, kuma mu hukunta zuwa ga bani Isra'il fil kitabi a cikin lauhul mahfuz, haka ma fil qur'ani yana cikin qur'ani, la tufsidunna fil ardi marratayn, cewa lalle ne za ku yi barna a cikin ƙasa har shuɗi biyu. Allah madaukakin sarki zai ba su ƙarfi su riƙa barna a cikin ƙasa. To idan barnarsu ta farko wa'adinta ya zo, an ba su ƙarfi sun yi barna, suna kawo tsafe-tsafe, suna kawo maɗigo, suna kawo liwaɗi, zinace-zinace, pornography da makamantansu, sai Allah maɗaukaki